Amshi rayuwa da tandanan tafiya ce ta lokaci. Duniya ba ta dawwama, komai yana karewa. Yau kana dariya, gobe ka shiga jarraba. Kai nagarta yau domin gobe tafi kyau. An haife ka da kuka, mutane suna murna. Ka taso cikin duniya kana neman mafita. Wasu suna neman ilimi, wasu neman arziki. Kowa na da burinsa, kowa na da hanyarsa. Ka duba yadda kwanaki suke ta shurewa. Jiya kana karami, yau ka zama babba. Lokaci mai ejira ko daga ga sarki ba, yana tafiya kullum ba tare da ya tsaya ba. Ta duniya mai yaudara tana hataukar hankali. Ta sa mutum ya manta da asalin tafiyarsa. Arziki da mulki da suna da yaukaka, duka za su shure ba wata rana kamar mafarki. Mutane na ta tara abin da za su bari, suna ta rigima saboda abin duniya. Sai kaga lokaci ya zo ba tare da sanarwa ba. Mutum ya tafi ya bar komai a bayansa. Ka tuna da wargam da suka zo kafin mu, masu kuri da talakawa duk sun tafi. Sun gina gidaje masu tsayi da kyau, yau wasu ne ke zaune suna amfanin su. Ina karafin da suka yi ta takama da shi, ina mulkin da suka yi ta yabawa. Lokaci ya zo ya kwashe komai gaba tare, ya yarbar da rasi ga mai hankali. Cike da darussa, wanda ya fahimta zai ci moriyarta. Ka taimaki marayu da mabukata, ka zama haske ga masu cikin duhu. Kalma mai daɗi sadaka ce ga zuciya, murmushi ma kyauta ce ga kanuwanka. Ka guji zalunci da girman kai, domin sakamakon su yana da nauyi. Baki na finci da yau ka shiga wahala, kada ka yanke kauna. Bayan dare mai duhu akwai hasken safiya. Ruwa bayan tsaya ga wuri guda har abada. Haka madamuwa tana da rana na wucewa. Ka yi haturi da juriya cikin rayuwarka. Ka yi aiki tumaturu tare da addu'a. Mai neman nasara baya tsoron talobale, domin ya san gobe tana iya zama mafi kyau. Tana jera mai bodari ba ka zuwa ga mai zaman banza. Ka shuka alheri yau da hannunka, domin ka girbi farin ciki nan gaba. Ko da mutane sun nari na tilde, ka ci gaba da tafiya ba tare da kasawa ba. Kogiya na cika ne sannu a hankali, har ya zama babban ruwa mai amfani. Fitaunaci iyaye ka girmama su, domin albarkar su fitila ce ta rayuwa. Ka kula da abokai na gari, ka guji masu kai ka ga halaka. Mutunci ya fi zinariya daraja, aminci ya fi dukiya amfani. Idan ka rasa su saboda son duniya, za ka yi nadama a ranar karshe. Baitina otu duk wanda ya kira yana da labari na farin ciki ko na tanci da jarrabawa. Amma mai hikima yana koyon darasi daga abin da ya faru da shi da sauran mutane.
cikin komai, domin rayuwa tana canzawa lokaci-lokaci. Kadar wasu ya kai tambadan ka tira ka tafiya ka, ba zama muka zo yi har abada ba. Abinda za ka bari shi ne yaukanka, su ne za su yi magana idan ka tafi. Kai alheri gwargwadon talufinka, kai ba soyayya da zaman lafiya. Ka rayu da gaskiya da amana, domin su ne gimshi da nan mutunci. Ya wuce da mama gobe ba ta tabbata ba, karyar rayuwar ka tun kafin lokaci ya kure. Ka yi fata mai kyau tare da aiki, dogara ga Allah cikin komai. Duniya za ta shuɗe kamar inuwa, amma kyakkyawan suna yana da mama. Ka yi tafiya cikin hanya madaidaiciya, domin gobe mai dari tana jiran masu nagarta. Rayuwar tana afiya ce ta lokaci, duniya ba ta dawowa ma komai hana tarewa. Yau kana dariya gobe ka shiga jarraba, kai nagarta yau dolen gobe ta fi kyau. Kai nagarta yau domin gobe ta fi kyau. Amshi Nagarta yau domin gobe ta fi. rayuwa aikin tafiya ce ta lokaci, duniya ba ta dawama, komai yana karewa. Yau kana dariya gobe ka shiga jarraba, kai nagarta yau domin gobe tafi kyau. Mai tina an haife ka da kuka, mutane suna murna, ka taso cikin duniya kana nema mafita. Wasu suna neman ilimi, wasu neman arziki, kowane da burinsa, kowane da hanyarsa. Ka duba yadda kwanaki suke ta shurubewa, jiya kalam karami yau ka zama babba. Lokaci bai sanu jira ko daga sarki ba, ya tafiya kullum ba tare da ya tsaya ba. Tina cu duniya mai hula yau tana hatukar hankali, ta sa mutum ya manta da basu ni tafiyarsa. Arziki da munjina suna da daukaka, duk za su shuɗe wacce mana kamar mafarki. Mutane na ta tara abinda za su bari, suna ta rigima saboda abin duniya. Sai kaga lokaci ya zo ba tare da sanar ba, mutum ya tafi ya bar komai a bayansa. Amshi mai tinauci ka tuna da wabin na saka zo kafin mu, masu kudi da talakawa duk sun tafi, sun
Baitina ya rayuwa makaranta ce mai cike da darussa, wanda ya fahimta zai ci moriyarta. Ka taimaki marayu da mabukata, ka zamo haske ga masu cikin duhu. Kalma mai diri sadaka ce ga zuciya da murmushi makyauta ce ga harshen uwanka. Ka guji zalunci dan man kai, domin sakamakonsu yana da nauyi. Amshi aiki na fidin yau ka shiga wahala, kada ka yanke kauna. Bayan dare mai duhu akwai hasken safiya. Ruwa baya taya wuri guda har abada, haka ma damuwa tana da ranar wucewa. Kai haƙuri da juriya cikin rayuwarka, kai aiki tutur ce da addu'a. Mai neman nasara baya tsoron karbale, domin ya san gobe tana iya zama mafi kyau. Amshi na ci gobe mai da vita na jira mai kuldari, ba ta zuwa ga mai zaman banza. Ka shuka alheri yau da hannunka, domin ka girbi farin ciki nan gaba. Ko da mutane suna raina dodayinka, ka ci gaba da tafiya ba tare da kasawa ba. Kogi yana cika ne sannu zama babban ruwa mai amfani. Amshi baitina sabika aunaci iyaye, ka girmama su domin albarkar su fitila ce ta rayuwa. Ka kula da abokai na gari, ka guji masu kai kaga halaka. Mutunci ya fi zinariya daraja, kakinci ya fi dukira amfani. Idan ka rasa saboda son duniya, za ka yi nadama a ranar ƙarshe. Amshi baitina otugu wanda ya kira yayyana da rawari na farin ciki ko na tunci da jarrabawa. Amma mai hikima yana koyon darasi daga abin da ya faru da shi da sauran mutane. Kada ka bari bakin ciki ya rinjaye ka, kada ka bari nasara ta rurrufe ka. Zuciyarka cikin komai, domin rayuwa tana canzawa lokaci-lokaci. Amshi na karama hajawa, ya tari tanai halo ka irka. Ba zama muka zo yi har abada, abinda za ka bari shi ne ayyukanka. Su ne za su yi magana